to Allah ya sallame ta. Allah ya mata laɗifi ya gama ɗaukaka darajarta. An tira shi da take mun wa'azi cewar ka dinga ɓoye matarka. Ka dinga ɓoye matarka Kano State material. G-Fresh, ni na gaya maka na fita ba abinda Allah ya ce maya. To amma gashi nan yanzu an tira shi da tana kwanto irin na macizai a jikin mijinta. Mana, ba ku yanda an tira shi da ta tawo ba? Sulululululu. An tira shi da ta yi kwanto a jikin mijinta. Mana, na ce daɗi kashe ni, wayo, da wahala ya gwanda wa daɗi ya kashe ni. Mana, to mijin an tira shi da ai mutumina ne, mana. Shi ma ba ɗan hayya ne ba, mana. Shi ma ɗan soki burutsu ne. Yawwa mijin an tira shi da mutumina ne, mana. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya zaunar da ku lafiya. An tira shi da mijinta, mana, ex-wife ɗita tare da best choice. Allah ya zaunar da ku lafiya. Wannan gaba-gaban duk ba ta yi. Kowa ya zauna da kowa lafiya. Wallahi ba komai ba, ka gane? Kowa ya dauki ba wai a bidiyo ne nake faɗa. Ni zuciyata a haka take. Ni duk wanda zan haɗu da shi sai na gaisa da shi. Ni ba zan iya ganin wanda na san shi ba. Kun gane in dinga wuce shi. Ba zan iya ba. Yauwa Allah ya zaunar da kowa lafiya. Wanda kuma ba su samu sun yi aure ba, mana. Wanda hayan suna kamfanin marke da kamfanin dan malele suna aiki, to Allah ya sa su ma su samu wanda su aura. Mana, daɗi kashe ni dai Allah ya bani da Nicki Minaj naji enjoy. Yauwa kowa ya zauna da aurensa lafiya. Mana kana can kana da aurenka, kana zaman lafiya da matarka. Mana Hajiya Sayyida Sadiya Haruna mai man power, mana mai zarmalulin garba tana can tare da mijinta suna zaman lafiya. Mana an tira shi da tana can tare da dan fine boy ɗinta ita ma an tira shi da mai fine boy. Mana tana can tana zaune da mijinta. Mu ni ma kuma nan ina tare da yar Nicki Minaj ita. Mana mai diri, mana kyakkyawa ta. Mana kun ga sai a hada tsakiya ya gura uba. A ci gaba da burau ba kawai, mana a ci gaba da burau. Sai dai mu gode Allah subhanahu wataala domin injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ya maka guya ga matashin nan mai fasahar da ake ta magana a kansa a social media. Wanda idan ba ku manta ba kwana uku na fito ne magana akan bawan Allah nan wato Khalifa Aminu wanda ya kirkiri na'ura ta farko a Najeriya da za ta iya gano maka inda aka dasa nakiya mai fashewa ma'ana abin fashewa a ƙasa. Wanda alal akalla ma masu share mutum 33,000 muka samu a bangaren TikTok. A bangaren Facebook ma na ga kusan mutum 9,000 da wani abu, a bangaren YouTube na ga mutum 3,000 da wani abu, a bangaren Instagram na ga kusan mutum 1,700. A ƙarshe dai kiran da muka wa zababben gwamnan mu na jihar Kano wato injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da Khalifa Aminu. Gwamnan Kano da Abba Kabir Yusuf ya ba da tabbatin cewa shi ya maka buya ga wannan matashin mai fasaha irin wannan. Ala'ayi halin da irin waɗannan abubuwan shi ya kamata a ce dukan gwamnoni suna yi, koken al'umma su za su na saurara ba wani abu daban ba. Wannan kuma ya tabbatar mana da cewa Abba gida wato gwamnan jihar Kano koken al'umma sai yake ji ba wani abu daban ba. Al'umma kuma da kuka taya mu sharing din wannan a magana da ne akan bawon Allah nan har ta kai ga gaci Allah ya saka da alkhairi sannan kuma ku biyo ni a bidiyo na gaba. Duk yace ta kaya dangane da irin abin da shi gwamna Abba Kabir Yusuf zai iya wa Khalifa Aminu, insha Allah zan fito in kara muku bayani tattare da abin da yake akwai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.